addu'ar Mr. 442 a ƙasar Saudiya. Saurayina bayan ya gama surfata ya je aurensa. Mr. 442 ya wallafa bidiyonsa a gaban Kaaba a ƙasa mai tsarki, inda yake roƙon Allah ya bashi ɗaukaka kamar yadda ya ba wa Davido, Wizkid da kuma Burna Boy. Sannan ya nemi kariyar Allah daga makiya. Ya arhamar rahimin ya malikul mulki ya zul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah ga mu gare ka, Allah ga ni bawanka Mubarak Abdulkarim. Ya Allah ka isar mun, ya Allah kai ne ke yi, kai zaka mun. Allah ka tsare ni ka kare ni, ya wadudi ya razaqu ya malikul mulki ya zul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ya Allah ka daura ni kan makiyana da masu mun hassara, ka bani daukaka madawwamiya ya arhamar rahimin. Ya Allah kai ke yi, kai zaka mun, ka cika mun buri na zahiri da na baɗini. Ya Allah ka sani, ya Allah kai ke yi, kai zaka mana. Allah kai kama kowa kai mun ya arhamar rahim. Arewa International O2 Arena, ya Allah ga Grammy nan, Allah kai maka masu Davido, kama su Wizkid, kama su Burna Boy. Allah zaka iya mun, Allah kai ke yi, kai zaka mun. Allah da kai na dogara, Allah ka mun albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka so ni, ka so ni, ka so ni ya Allah, ka so ni, ka sa a so ni. Allah ka tsare ni, ka kare ni sherin mutum da aljani, sherin gabas yamma kudu da arewa, sherin duk abin da nake tsoro ya arhamar rahim. Ya malikul mulki ya zul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah. Wani bidiyon 'yar TikTok mai suna Pinky Tima ya ja hankali, inda take zayyana labarin wasu ƙawaye da suke tattaunawa a cikin motar haya, inda ƙawarta ce da abokiyarta a karuwanci take da yanzu ta tara jari saboda yadda saurayin nata ya ta surfarta, wato ya ɗebi ganima daga bisani kuma ya je ya aurensa. Mota da wasu na shiga mota da wasu 'yan mata suna faman hira, suna ta faman hira su kadai ina jin su suna ta faman hira, sai ɗaya take cewa to yanzu da gaske saurayi ke ya aure bai aure ke, wai ta ce ita ba ma auren da ya bane, ita ya fi damunta, wai ita surfanta da ya dinga yi ne, wai wallahi da a ce surfanta nan da ya dinga yi, wai to ko mijin da za ta aura ba zai surfe ta yadda bawan Allah ne ya surfe ta ba, wanda a ce surfanta bawan Allah nan da ya dinga yi, yawan yadda gayan ne ya surfe ta, wai da a ce harkan a shawo take yi, ta ce ta rantse da Allah da yanzu ta tara jari ta fara sana'ar tuwo ko na yi dariya a motan nan. Na yi dariya, ta ce baiwar Allah ba za ki gane abin da nake nufi ba. Na ce ni ko na gane, ta da ni bace ce yar uwanki. Ta ce alhamdulillah daɗin abin kin gane. Ƙawanta kan sai dariya, ni ma na layi sai dariya. Ba wasu fan suka zauna a mota ba abin da suke yi cikin layi, ba wanda bai dariya a cikin motar nan ba.